aboki na mun ci uwarsa. Haba! Alƙura mun ci ubansa. Ba zai ƙara ba. Allah ba zai ƙara. Kai, mu jarumai ne. Alƙura jarumai ne. Kaga ta tuta wayi. Ka to ba. Amma dole haka ne zai ji maza. A ya jima. Ka san me? Teka. In yayi bacci mu kunce sa mu tafi. Saboda tabbatar a garin nan babu ne zuwa kunce shi. Babu ta kadare sai mu. Allah sai mu. Mu kada ne zamu ya kunce shi. Mu koma. Ka tabbatar ba zai tashi ba. Mu je in bai da aka sai mu kunce. Kun da sun kunce ni kenan. Yaran nan na sa abu da zan musu. Zan nuna musu aikin uniform. Ina bakin aiki su zo su daure ni.